mu taka hawa ta zama amarya Muhammadu ango aure na soyayya daɗi. Waka ta ango da amarya yau na dauko, Allah da ba min waƙar ga ta yi karko, domin habibi manzan da shi ka aiko. Ango da amarya kalle su fuskar su ta yi fari, Hauwa uke ce biya dinkin zama amarya. Shagali ango amarya dan baya ku a gurin nan babu kuriya, kowa ya shaida ku ne cikar masoya, kun ɗauki wankan ku babu ƙarya. To ku shagali ku yi sha'ani ango amarya, ranar ku rabbi ya ba ku yi godiya. Naga ƙawaye kakanni na ta yin takawa, ga kanne amarya da ango na tashewa, na yi kiɗa na yi waƙar da babu mai kushewa. Muhammadu ango ka samu taka mai tarbiya, ka yi mata ƙauna don ka ƙware fagen soyayya. So ya zama dubi da za ki kalla sannan ki kira shi habibi, ke ce yake so ke ma ki ba shi hobi, auren ku babu rabewa haɗe na rabi. Hauwa'u Muhammad zaman ku kuyi zama na amana, kiran da na yi mai waka kar ku ban kunya. Sha'aninki ki budurinki ni na yabaki, Muhammadu tarba abinki bai da kamar ki ya zama naki, shine ya bada sadaki ya aure ki ga ku a daki, komai idan ya saka ki karki raki na yi kiranki, zuma ta kauna bakin sa zo kiyo lasawa. Hauwa'u Muhammad ango mudin amarya. Ranar bikin 'ya'yanku alhamdulillah, ku ne kuka ba su tarbiya babu kila, lallai ku kun yi abin kirki na yi shaila. Alhamdulillah, alhamdulillah, iyaye kun yi abin kirki kun kirawo gayya. Wakar da na yi gwanar ita ce ta sani na rera,